Rahotanni daga Arewacin Najeriya: 'Yan bindiga sun sace mutane 15 a Jihar Naija. Rundunar 'Yan Sanda ta Najeriya reshen Jihar Naija ta tabbatar da sace mutane 15 a ƙauyen Kulho da ke Ƙaramar Hukumar Mashegu. Jaridar Premium Times ta rawaito mai magana da yawun 'yan sanda reshen jihar Wasiu Abiodun ya tabbatar da faruwar lamarin. Abiodun ya bayyana cewa da misalin ƙarfe 2 na dare ne a ranar 14 ga watan Janairu, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka afkawa ƙauyen inda suka sace shanu ba iyaka. Ya bayyana cewa an tura dakarun 'yan sanda domin su ceto waɗanda aka sace. Jihar Naija na daga cikin jihohin Najeriya da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. A jiya Lahadi ne dai Shugaban Ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa sojoji umarnin amfani da ƙarfi su murƙushe 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da kashe-kashe a jihar ta Naija. Mai taimakawa Shugaban Ƙasa ta Bangaren Kafafen Yaɗa Labarai, Garba Shehu, a wata sanarwar da ya fitar, ya ce Shugaban ƙasar ya ba da umarni ga Shalkwatar Sojoji ta ƙasa. Ya ce Buhari a matsayinsa na babban kwamandan tsaro a ƙasa ya ba da umarnin sojoji su fara fatattakar 'yan ta'adda a Naija, jihar da ke fama da ayyukan 'yan fashin daji da kuma Boko Haram da ke mamaye wasu sassa na arewa, suna kai hari da kuma sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa.